أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddarsa domin cikin wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu. Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa, kuma Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take. Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take. Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni cikin wannan safiya mai albarka, ina muku fatan alkhairi. ‘Yan uwa da suke sani cikin addu'a, ina miƙo saƙon godiya zuwa gare ku, kuma Allah ya kiyaye ku, mu kuma Allah ya sa ya zamanto mana kafara. A gurguje, kamar yadda kuka ga topic shine shugaban jami'a. Shugaban jami'a yana son tayar da fitina cikin jami'o'in Najeriya. Shugaban jami'a yana son tayar da fitina ko kunna fitina cikin jami'o'in Najeriya. Yasa kira ne ga sauran jami'o'i, ga shugabannin jami'o'i kuma. Ayyuka sun muku yawa. Ayyuka sun muku yawa. Waccan matsala da waccan matsala da waccan matsala. Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai aiki mafi muhimmanci wanda shine gaban ku, amma ga wani ɗaya daga cikin ku yana so ya ƙara muku aiki, ya buɗe muku ƙofar fitina, a maimakon ku tsayu ga abubuwan da aka ɗora muku na nauyoyi ko nauye-nauye. Kula da sauran malama, shin sun sauke haƙƙinsu? Lakcarori, shin sun shiga ajujuwa sun karantar da ɗalibai? A'a, shin suna tafi da ayyukansu daidai? Wannan aikin kaɗai aka bakku da shi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuka tsaye da shi, ƙasarmu za ta gidu. Amma sai dai kash, kuna iyaka ƙoƙarinku, amma ga wani can kuma zai buɗe muku wata ƙofar fitina. Saboda ya samu matsayi, shi ɗan ɗariƙa ne, ya ga cewa zai yi wa ɗariƙa aiki ga matsayin da yake kai, ba tare da ya dubi maslahar sauran jami'o'i ba. Zai buɗe muku wani aiki wanda aikin nan ƙasanmu kullum lallacewa take. Hatta aikin da aka ɗora muku, ba lallai ba ne kuna da dama, kuna da lokaci, kuna da farag na sauke shi. To ga wani kuma yana so ya kunno muku wata fitinar. Kaga jami'o'i su ƙara kacalcalewa, kaga jami'o'i su rasa samun nutsuwa, kaga jami'o'i su rasa samun kulawa da duba lakcarori gurin tilasta musu su sauke nauyinsu na karantar da al'umma. Za ku tsaya a ringa kiran ku mitin. Can 'yan ɗariƙa sun yi abu kaza a masallacinsu, ko sun faɗi wani abu, ko sun yi wani abu. Dole kai shugaban jami'a za ka bar aikin da aka ɗora ma dole, ko kuma ka wakilta wani dole, ka bar wancan mas'uliyya taka. Daga ƙarshe a zo a kasa samun ingantaccen karatu, saboda wani ya buɗe wata ƙofa ta fitina, saboda dama da ya samu. Yasa kira ga shugaban jami'o'i, lallai idan kuna so aikinku ya tafi daidai yanda ya kamata bisa tsari, to aikin da yake kanku ma ya ishe ku. Kada ku bari wani daga cikinku, saboda yana wani ɓangare, ya ƙara shagaltar da ku ga waɗansu ayyukan wanda waɗanda suke gabanku ma ba ku gama ba. Don kuwa in ya buɗe ƙofar
a fara ba wa 'yan ɗariƙa dama su gina masallatai, to tabbas sauran jami'o'i su ma 'yan ɗariƙu za su yi bore. Shi yasa wato ɗora mai ilimi wanda ya san abin da yake akan matsayi maslaha ne ga al'umma, maslaha ne ga inda yake jagoranci, maslaha ne ga irin masu sana'ar tasa, kuma maslaha ne game da addinai duka. Ɗora wanda yake da ilimi ya san abin da ya kamata, yake yin muwazana bainal masalihi wal mafasid, yana taimakawa gurin toshe ɓaraka cikin al'umma. Amma ɗora wanda bai san aikinsa ba, ɗora mai biye wa wawaye, ɗora mai biye wa son zuciya, ɗora wanda bai kamata ya zauna a wajen ba, to shi ke haifar da irin waɗannan matsaloli. Daidai nan duk shugaban jami'a wanda ya karatu, ya san ƙa'idodin karatu, zai fahimci abin da ake ce masa saddu zari'a. Saddu zari'a, saddu zari'a shine toshe wata ƙofa, wata hanya wacce ke jawo ɓarna ta hanyar aikata wani abu wanda wannan abin ja'izi ne. Ya halatta 'yan ƙasa ne a basu, amma mai ilimi mai hankali in ya dubi ƙofar da zai buɗe sai ce a'a, musamman ma kuma a lokacin da ba wani matsala ake samu game da shi wanda yake kai ba. Kaga wannan ai kai kana ji, kai ka san cewa kawai mai shi amfani da damar da ya samu da kujerarsa kawai yake so ya jefa fitina cikin jami'o'i da tayar da hankali da abin da bai kamata ba, kawai kai ka sani. Saboda ba wata matsala ake samu ba, duk za ku ji daga bakin 'yan ɗariƙar za su yi bayani. To kaga akwai abin da ake ce masa saddu zari'a. Wani abu ne wanda aikata shi halali ne, amma zai bayu zuwa ga kuma abin da yake na haramun. Rarrabuwar kai haramun ne, tayar da fitina haramun ne, amma bawa 'yan ɗariƙar Tijjaniya guri su gina masallaci ja'izi ne, ba matsala, su ma 'yan ƙasa ne, amma ringa duba ƙofar in kana da ilimi kenan. Kuma wannan toshe ƙofar fitinar a ƙa'ida ta ilimi ta hankali shi ake gabatarwa akan wani maslaha da za a samu. Kuma maslahan ma maslaha ce khassa ba amma ba. Kai, daɗin ilimi kenan wallahi, daɗin aiki da karatu kenan. Malama suna cewa dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Ka ji da kyau shugaban jami'a, ka ji da kyau, ka tattaro hankalinka, kuma gaskiya nake gaya ma har ga zuciyata, ba wai a dan izala ne a kai ko irin aƙida na ne a kai ba. Ka nutsu ka saurare ni, gaskiya nake gaya ma wallahi tsakanina da Allah. Dar'ul mafasidi, toshe kafofi, ƙofofi, hanyoyi na ɓarna, a toshe su, muqaddamun, abin gabatarwa ne, ana gabatar da shi ala jalbil masalihi, kan janyo wa'insu amfani, kan janyo wani amfani, kuma amfanin ma daidai nan sai zamanto khassa li tariqati tijaniya. Khassa li tariqati tijaniya, masalih din khassa li tariqati tijaniya. Kaga ba maslaha ce amma ba, amma sai ya bar wa'annan ka'idodi na karatu kawai saboda yana ɗan ɗariƙa ya samu dama, zai zo ya kunna wutar fitina cikin al'umma. A ƙi buɗewa, a ƙi ba su dama, saboda gudun haifar da rarrabuwa da fitina, da kuma abin ba iyakan jami'ar zai tsaya ba, zai kai zuwa ga jami'o'i. To toshe wannan kafar akan gabatar da shi akan janyo wani amfani da za a samu.
amfanin ma na jama'a ne khassa ɗariƙar tijjaniya. Yasa wallahi da naji an ce wai shugaban jami'an nan shi ya bada dama, wallahi sai da na tsani haka nace to ko wayannan ƙasar mu ta yi lalacewar da wanda bai san abin da yake ba ma akan bashi matsayi, an siyasantar da abin kenan. Nace ashe haka ƙasar mu ta kai ga lalacewa. Na tabbata in ba professor babba yanda za a yi ya zama shugaban jami'a. Ina karatun, ina aiki da karatun, ina ɗabbaka ƙa'idodin, kuma kowane irin karatu kai na boko da na addini duk kana da wannan wayewar. Amma saboda me shi ya kunkuɗi guba ta bid'a, shine duk ya banzatar da ƙa'idodin karatun, ya watsar da su kawai, yake ƙoƙarin ya bi son zuciyarsa ya haifar da fitina cikin jami'o'i. Kai yanzu idan suka samu a wannan jami'ar, kai kana zaton cewa ABU 'yan ɗariƙar ciki kana zaton cewa shiru za su? Kai suka samu a wannan jami'ar, kai kana zaton 'yan BUK shiru za su? Kana zaton shiru za su? Kana tunanin in suka samu a wannan ɗariƙar wannan jami'ar ta Bauchi, hatta 'yan ɗariƙun da suke ƙasashen Yarabawa irin su jami'ar Al-Hikima, kai kana tsammanin shiru za su? Kaga yanzu kai kadai zaka bawa shugabannin jami'o'i aiki wanda ba gwamnati ce ta basu ba, wanda ba jami'o'in ne suka basu ba, kai ne ka buɗe ƙofar fitina ka basu sulhu. Sun buɗe sun yi abu kaza, an ce me yasa suka yi. Wa'annan shugabannin ɗalibai suna zargi dan me za su zo su yi abu kaza, amma kai ne ka basu, kai ne ka buɗe ƙofa. Ni na rasa, wato kai Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Bid'a guba ce, in ka kwankwaɗi bid'a tamkar wawa kake wallahi, in ka kwankwaɗi bid'a tamkar mahaukaci kake, wallahi haka lamarin yake. Bid'a guba ce jama'a, tunaninka yana komawa kamar tunanin dabbobi, kai ɗin kana komawa kamar dabba, kamar baka san ma abin da ya kamata kai ba. Kai wallahi ko karatun boko kai kana da hankali, wallahi ko karatun boko kai kana da sanin yanda zaka tafi da abubuwa, saboda shi ilimi haske ne, shi ilimi haske ne. Shi yasa dai a takaice kira nake ga shugaban jami'o'i, kamar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi dangane da waɗanda suke umarni da kyakkyawan aiki da kuma waɗanda ba sa umarni da kyakkyawan aiki, a gabansu ake aikatawa, ba sa hanawa. Kamar misalin mutane ne guda biyu suka hau jirgin ruwa, waɗansu suna sama, idan suna da buƙatar ruwa sai sun sauko ƙasa, kaga akwai tafiya. Ko kuma a'a waɗanda suke nan ƙasa in suna son ruwa sai sun haura sama. Kawai sai aka yanke shawara, a'a to me zai hana a kula ƙasan jirgin ruwan, kawai ruwan ya ringa bulbulowa kawai. Kaga daga ƙarshe duk za su halaka ne, duk za su lime kenan. To daidai yake da sauran shugaban jami'o'i in suka zuba wa wannan shugaban jami'ar ido wallahi. Don ku 'yan ɗariƙo na sauran jami'o'i wallahi ba za su yi shiru ba, kuma wallahi sai sun nema su ma a basu, kuma in ba a basu ba sai an yi fitina, saboda ba lallai ne ra'ayinka ya dace da ra'ayin wani shugaban jami'ar ba. Idan kai ɗan ɗariƙa ne, shugaban wani jami'a ɗan izala ne, kuma a ƙa'idar constitution na jami'a tun da aka fara ba haka ake ba, ballantana a ce ai doka ce a rubuce akan yi, ba haka ake ba. Kai ka zo da sabon salo, kawai kai kake so kai amfani da damarka, kana ɗan ɗariƙa, ka zo ka ɗariƙantar da jami'ar da ka samu matsayi. Ina ma da ilimi ka ɗariƙantar da ita, ba da wannan hanyar ba.
ina ma a ce da karatu, ai in ana magana jami'a, ai magana karatu ne, ba wai magana buɗe wannan ƙofar fitinar bane, magana karatu ne. Shi yasa kira na farko kenan ga sauran shugabanni na jami'o'i, wallahi sai kun tashi tsaye, kuma Allah isakawa ƙungiyoyi na ɗaliban Najeriya da alkhairi sun yi tunani. Ina gani a gidan jaridu suna ta gargaɗi, suna a gaggauta shawo kan abin, saboda sun san aiki za a ba su, sun san matsala za a haifar musu, sun san fitina za a kunna musu. Aikin da ke gabansu ma ya ishe su, kullum ƙara samun taɓarɓarewar al'amura ake, ga wani to zai buɗe ƙofar fitina. A maimakon ku je ku kula da aikin ku, kuna can wajen sulhu. 'Yan Tijjaniya sun buɗe masallaci, sun yi kaza sun yi kaza, an zo an tada hayaniya, an yi kaza an zo an ce to haka. Dan koda sun gina masallacin, kuna tunanin jagorori cikin shugabanni na ɗalibai ba su da haƙƙi a masallacin? A ciki da yake. In sun yi, kuna tunanin sauran laccarori waɗanda suke ba 'yan ɗariƙa ba su da haƙƙi cikin wannan masallacin? Suna da haƙƙi, suna da na cewa a gidansu aka yi. Yasa wato gaskiya ko kawai sai dai addu'a. Ƙasarmu kullum taɓarɓarewa take ƙara yi, kullum, kuma son zuciya ne. Shi yasa hatta kaga wannan bawan Allah Prof Isa Yalwa, hatta shi karan kansa ka iya samun wani wawa daga cikin masu cewa su ahlus sunna ne, wani jahili, wani mahaukaci kila ko ya soke shi. Wallahi yayi min daidai, Prof kai min daidai. Da gaskiya ba ni da fahimtar abin da kai daidai ne, dan har mun tattauna da wani malami daga ƙasa, har yake cewa ai ina ma malam wane ya ambaci sunan malam wane, ina ma ya baka shawara. Wallahi da naje na saurare ka wannan khutubar da kai, sai na ji abin da kai shine daidai 100%, kuma ka tausaya wa al'ummar musulmai, kuma ka taimaka wa sauran jami'o'i, kuma ka taimaka wa shugabannin sauran jami'o'i, kuma ka taimaka wa shugabanni na ɗaliban sauran jami'o'i. Abin da kai sai na fahimci shine daidai bayan na je na saurare ka. Amma wallahi da ban so in yi magana akai ba, shine maganar gaskiya. Da gani nake to kai haƙuri mana, si ta buɗewa. Da gani nake to ai ɗan ɗariƙa in ya buɗe ma masallaci a jami'a, gidan karatu, ai ba shi da karatun da zai zo ya rayar da wannan masallacin. Kawai zuwa za su yi su zagi mutane, su yi iwu, su abin su kawai haka su tashi. Har ina cewa to ka bar su ta buɗewa mana, ashe sai da ka auna da iliminka, tunda yanzu kaddara an basu sun buɗe. To shi masallacin da kake jagora 'yan izala aka bawa kenan, har abada nasu ne su ma? Sai na fara wannan tunanin, in sun buɗe nasu na 'yan Tijjaniya, to shi kuma wanda kake jagoranci, shi kuma an ce yanzu an bawa 'yan izala ne? Kaga akwai rainin wayo, kaga ba a ce an ba 'yan izala ba. Kenan a iya samun wani da zai zo wata rana, in ya zo a wata rana sai ce to kai, ko kuma a ƙa'ida ai ba a ce limanci har rayuwarka ta ƙare, ko a'a limanci ɓangare ɗaya ne za su ta gudanar da shi ba. Kaga za a iya samun lokacin da ɗan ɗariƙa ne zai hau inda kake kai. To yanzu kenan kuna nufin in aka kai wannan lokaci, kuna nufin su 'yan izala su zuba ido kenan? Nan wannan masallacin da Prof Isa Yalwa yake jagoranci, ɗan ɗariƙa ya hau kai, wancan shi ma da sunan 'yan ɗariƙa kenan, jami'ar ta koma ta 'yan ɗariƙa kenan. Kai, wallahi rashin tunani da aiki da ilimi bai ba.
rashin tunani da aiki da ilimi bai ba. Duk ilimin ka in kai amfani da son zuciyarka jahili ake kallon ka, baka san komai ba duk ilimin ka wallahi. Saboda amfanin ilimin shine ka ringa aunawa, in kai kaza to menene zai haifu. Shi yasa fa ake cewa a ka'ida ta ilimi akwai irtikabu akhaffi dararaini, akwai irtikabu akhaffi dararaini. Wani abu ne cutarwa ne sai kai haƙuri da shi, saboda me kada ka janyo abin da yafi wannan wanda kake ciki cutarwa din, sai kai haƙuri da shi a haka a lallaba. Kaga ka'ida ta mai ilimi ta mai hankali kenan. Amma duk ilimin ka ko professor ne kai, in kai aiki da son zuciya jahilcin ka ne ke bayyana da haukan ka karara wallahi. Gashi dai ya bayyana. Shi yasa magana biyu nayi, ina talhisin zantuka na kafin na buɗe layin waya. Magana ta farko, kira ga sauran shugabanni na jami'o'i, to ga wani zai buɗe musu ƙofar fitina, ga wani zai sa sauran ɗalibai na tijjaniya na jami'o'i su yi bore, ga wani saboda ba kowa bane yana shugaban jami'a wani ɗan tijjaniya ko ƴan tijjaniya za su yi a ba su waje ya saurare su. In kai ɗan ɗariƙa ne wani ɗan izala ne a can, in kai ka ba su wancan ba zai ba su ba. To shine na fara kira ga shugabanni na jami'o'i, to ga wani zai buɗe muku kofar fitina saboda shi ɗan ɗariƙa ne. Sannan magana ta biyu kuma, nace da kamar bana tare da Prof Isa Yalwa, wallahi shine abin da na fahimta. Amma da na bi khutubarsa, na saurare shi, na tsaya na duba abin, na yi bincike, kai hatta ƴan ɗariƙa na je na saurare su, na kuma sauraro ahlus sunna, da wanda ya kai na saurare shi, da wanda nake saurara, da wanda bana saurara, da wanda ma kallon wawa nake masa, da wanda ma kallon jahili nake masa, dan naje na saurara saboda kawai in bawa zaman da zan yi haƙƙinsa, saboda kawai in yi hukunci daidai da abin da ya dace, saboda al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Shi yasa kawai na bibiya, na yi tasawwurul mas'ala kafin in yi tanzilul mas'alati fil waqi', sai da na saurari kowa. Shi yasa ko ga kila na fito daga ƙarshe, saboda in ba wa topic din haƙƙinsa. Ina da topic din da zan yi ai akan karatun malam Aliyu mai wannan malam Sa'idi mai kwano, ina da shi ai akan tauhidi, wanda ya dau haƙƙin Allah ya ɗora kansa akai, ina da wannan ai. Amma kaga ban samu damar yi ba saboda in ba wannan zaman haƙƙinsa. Waɗansu daga cikin masu da'awar sunna ko masu tarbiyyar zagi, su ba sunna suke kallo ba, kawai abin da suke kallo wannan muna da matsala da shi. To shi sa in kaga suna wani zantukan haka sai ka fahimci akwai wannan ƙungiyancin, akwai wannan ƙungiyancin. Wani kuma a'a ɓangaren waɗanda suke cikin ƙungiya musamman na izala, sai ka fahimci kawai su abin da ke gabansu shine kawai tunda dai namu ne ko ƙaƙa sai an bashi kariya. Haka waɗansu tunda dai namu ne. Su kuma ƴan ɗariƙa da na fahimce su kakaf shine kawai ɗan ɗariƙa ne ya samu dama, yake so ya amfani da damarsa da haka a mara masa baya ya tabbatar da wannan abin. Ba sa duba cewa wannan abin daidai zai yi ko ba daidai zai yi ba, a'a zaman lafiya zai haifar ko ba zaman lafiya zai haifar ba, haɗin kai zai haifar ko ba haɗin, kawai dai tunda dai tijjaniya za a bawa, to ko da ya dace a bayar ko da bai dace ba sai an bayar. Haka na fahimta cikin ƴan ɗariƙar tijjaniya kakaf ɗinsu, ban cire ma mutum ɗaya ba. Saboda abinda ya bani mamaki shine sai gashi ƴan tijjaniyan kuma suna yaban me shi, suna yabansa, suna ba sa zarginsa da ko kaza, haka ƴan uwansu ma suna shaidarsa. To kaga in haka ne kuma kuka ga za a zo a yi wani abu da bai dace ba, ai ya kamata ku cire son zuciya ku zo ku faɗi gaskiya. Amma tunda ɗariƙa za a bawa, shikenan kawai. Da haka shi ma wanda kuke mutuntawar
shi ma wanda kuke ganin yana kamantawar, shi ma wanda kuke ganin yana da adalcin, sai kawai kuka bi ta kansa kuma a zaman kuke faɗi yana sauke haƙƙinsa yadda ya dace. Kaga neman fitina kuke, shi ma shugaban jami'an neman fitina yake, kawai rashin son zaman lafiya ne kawai. Tsaya ku ji, saboda ina so in yi komai da evidence, zan ringa dannawa. Akwai waɗanda 'yan ɗariƙa ne wanda saboda na san mahaukata ne, ni ban tsaya na saurare su ba saboda na san mauƙifin su tuntuni. 'Yan ɗariƙa ne, na san su, na san abin da za su faɗi, amma sai na bi wanda yake yaudaran mutane da hankali. Shine wanda wannan profesan da yace da ya je wajen Sheikh Sharif Saleh sai ya ji kamar a gaban manzon Allah yake. Wannan profesan da ya faɗi wannan abu yace sai ya duba sai ya ga yana da nutsuwa shi, yace karamin profeso, yace sai ya ƙara duba makari sai ya ga shi ma yana da nutsuwa, shi ma profeso, sai ya fahimci a wajen Sheikh Sharif Saleh suka samu wannan abu. To ɗaya daga ciki sai na fahimci wannan har yakan iya yaudarar profeso. Wannan yaron sai na ce to shi ya kamata na bibiya na saurara, saboda shi ne mai nuna ɗan hankalin cikinsu. To da haka zan daddanna muku shi, yasa wala wannan kun tozartar da kanku, kun tozartar da kanku. Allah ya sauke, Allah ya sa mu dace. Tsaya ku ji abin da ya faɗi dangane da shaidar da zai bayar akan wannan wanda yake kan wannan mulkin. Tsaya ku ji shaidar da zai bayar a kansa, dan Allah tsaya ku ji, ku tsaya ku saurara ku ji. Da waɗannan matsalolin da yake gabanta, ku yi haƙuri da Allah. don haka mu tsakaninmu da Malam Mansur Isa Tsaya ku ji. matsalolin da take da waɗannan matsalolin da yake gabanta, don haka mu tsakaninmu da Malam Ba a ji sosai, ku ɗan tsaya ku yi haƙuri da Allah, ba a ji sosai. Ku yi mutuntawa haƙuri. ne da matsalolin da take ciki. Ta ji da waɗannan matsalolin da yake gabanta. Don haka mu tsakaninmu da Malam Mansur Isa Yalwa Dokta mutuntawa ne da zaman lafiya idan mun haɗu a gurare da ya shafi wanda ake haɗuwa. Ni ina haɗuwa da Malam a airport muna gaisawa, mukan haɗu da shi a gurare hakan nan tafiya dai in ya taso haka. Kuma daga cikin kyakkyawan shaidan da mutanenmu suke yi, suna ganin ba mai hayaniya ba ne, ba mai zage-zage ba ne, ba mai cin mutunci ba ne, ba mai tsananin ta'assubanci ba ne. To, kun ji ko? Ya ku ji. Matsalolin da take ciki. Ta ji da waɗannan matsalolin da yake gabanta. Don haka mu tsakaninmu da Malam Mansur Isa Yalwa Dokta mutuntawa ne da zaman lafiya idan mun haɗu a gurare da ya shafi wanda ake haduwa. Ni ina haduwa da Malam a airport muna gaisawa, mukan haɗu da shi a gurare hakan nan tafiya dai in ya taso haka. Kuma daga cikin kyakkyawan shaidan da mutanenmu suke yi, suna ganin ba mai hayaniya ba ne, ba mai zage-zage ba ne, ba mai cin mutunci ba ne, ba mai tsananin ta'assubanci ba ne. To, daidai nan 'yan uwa masu fahimtar dalalatul alfaz. Bayan shi ya yabe shi, bayan shi abin da ya sa na bi wannan, saboda wannan shine mai alamomi na nutsuwa. Shi yasa wannan profesan da ya ce da ya je wajen Sheikh Sharif Saleh ya ji kamar a gaban manzon Allah yake, wannan profesan dai wanda wa'insu suka ringa wai ya janye wai kalamansa ko ya ce ya yi kuskure, wanda wa'insu daga cikin ɗalibai na ilimi sun yi kira na mun tattauna, duk wanda kuma ya kira na ɗau waya sai da ya janye wannan da'awan na cewa ya yi kuskure wallahi. Amma akwai wa'inda aka turo wanda karnuka ne suka yi ta kira na a waya, wanda sai na yi mamaki mato shi wane ma kam lalle wawancinsa ya kai wawa har yakan iya ɗaukan waya ma ya kira na mu tattauna, to na zage shi ko ya zage ni. Wanda daga ciki sun yi abin da suka yi
har da su a to wa'annan ban ma saurare su ba saboda wannan naga to kai da ka san kanka na san kaina ka san ni na san ka to ka kirawo ni ka zage ni in zage ka kome wannan naga kiran su ko dauka ban ba amma duk wanda yake dalibi na ilimi akwai wani daga Bauchi wanda aboki ne na ɗaya daga cikin wanda muka yi jami'o'i da shi ma ɗalibi ne da ya turo min wannan bidiyon abin da ya fara sa min shine wai malam Alkanawi kafin ku tattauna dan Allah ku ringa bincike ku ringa wannan sai turo min da wani bidiyo da ya turo min da wannan bidiyon sai na kina bude na kina saurara ban saurara ba sai na kiransa da ni kiransa sai na ce naga ka turo min da wani abu menene sai ce a'a ai ka saurara sai na ce a'a tun daga ka ban san manufarka na turowa ba zan saurara ba me a ciki sai ce ai kaza ne a ciki da na fara bin sa wallahi daga ƙarshe sai da ya janye cewa wannan ya ce yayi kuskure sai da ya yadda bai ce ba amma akwai waɗanda sun yi kira na ko kallon su ban ba shine yace to yanzu kai da kai kira na ka zage in zage ka ko me wai kake so ayi tunda kana da matsaya a kaina ina da matsaya a kanka to in kai kira na ka zagen ko in zage ka kawai sai na wannan ko kulawa ban ba ko budewa ban ba amma duk wanda ya turo min ya kuma yadda muka tattauna da shi sai da ya janye abin da ke da'awa cikin wannan bidiyon na wancan profesan ya ce yayi kuskure ƙarya yake babu Allah kyauta Allah ya sa mu dace mu je gaba wannan na dan ajiye wani abu ne to kaga yanzu wannan yaro Junaidu abin da yake faɗi yanzu wannan yaro Junaidu kusa ce ga shugaban wannan jami'ar kusa ce ga wa'annan malaman lakcarori na wannan jami'ar kuma kusa ne ga sauran shugabanni na jami'o'i kuma kusa ne ga ɗaliban jami'o'i na Najeriya duka za ku fahimto wani abu kuna da karatu ku ba jahilai bane lakcarori ne a ƙarshen maganar yaron nan bayan ya yabe shi yace shi suna haɗuwa da shi a wajaje da yawa wato shi Junaidu yana haɗuwa da Prof Isa Yalwa a gurare da yawa tsakanin su mutuntawa ne girmama juna ne kaza sai kuma yace waɗansu kuma daga cikin ƴan uwa suna ba da shaida cewa shi ba mai kaza bane to abin da zai fara zuwa kwakwalwarka shine ƴan ɗariƙar da suke cikin wannan jami'ar saboda su ne suke tare da shi ne yake limami a wajen dan haka Junaidu da su yake to kaga wannan kusa ce akan shugaban jami'ar shi yasa nace buɗe kofar fitina yake so yayi dan dariƙa ne kawai aka sa shi zai amfani da wannan kujerar ya buɗe wa sauran jami'o'i kofar fitina tun daga shi ɗaya daga ciki ya faɗi ƴan uwa suna shaidan me shi ai da an samu matsala ne ma sai a ce a'a tunda an samu matsala to ya kamata su ma a ba su nasu ko an hana su yin wani abu na musulunci daman dariƙa musulunci ce ina manzo Allah yayi ta wato dan dariƙa ko Allah ya sa mu dace galibin su wawaye ne sai kuma munafikai daga ciki masu suffar cewa suna da hankali su ba wawaye bane munafikai kenan amma galibin su wawaye ne saboda dan dariƙa baya tsayawa akan maslaha bai taɓa sanin ta ba kuma bai san kawai shi ba baya iya tsayawa a inda suka haɗu da al'umma sai ya ƙetare duk inda ya shiga ka kamata yi su tsayu akan abin da duk musulmi yake kai wa'annan sallolin su tsayi kawai haka in kuma karantarwa ne a tsayi a nan alƙur'ani da hadisi wanda ƴan ɗariƙa suna faɗi da baki sun yi imani da wannan kuma daman gurin ai yawanci su ne in ana magana daman daga ƴan izala sai ƴan ɗariƙa ai a wajen wannan kuma ƙa'ida akan gina ta ne alal aghlabiyya mafiya yawa majority carry the board haka yake to kaga kamata yayi a tsaye a nan amma sai sun ƙetare sun zo da abin ɗariƙa
kaga wannan buɗe ƙofar fitina ne. Duk ɗan ɗariƙa haka yake, wawa ne, baya tsayawa akan maslaha, bai san ya kamata ba. Haka san da aka yi ƙadiyar wannan Abdul Jabbar a Kano, da ahlus sunna suka ringa gayyatar su cikin masallatansu, wallahi salatul fati suka ringa yi musu. Kaga wawanci ne wannan, wawaye ne, duk inda suke wawaye ne. Kaga inda suna da hankali da nagarta, tunda kun san wannan salatul fatin masu masallacin ba su yadda da shi ba, ba su imani da shi ba, suna ma ya ƙasa, kuma ba shi ne yasa aka ba ku dama kuka zo masallacin ba. To ku tsayo a inda aka ba ku dama kuka zo masallacin, shine qadiyar da ta hada. Amma saboda wawanci da rashin sanin ya kamata suka ringa karanta salatul fati cikin masallatan ahlus sunna. To haka suke so sauran jami'o'i ma, a maimakon su tsaye akan inda aka haɗu, a'a sam, saboda fitina, saboda wawanci, sai sun zo da wani abu wanda shine gurin saɓanin, dan su kawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma a wajen da aka yi musharaka tsakaninsu da su da ahlus sunna. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To shi yasa maganar Junaidu wannan da yake faɗi cewa waɗansu daga cikin ƴan uwa suna ba da shaida a kansu, to su ne ɗaliban da ake shumagabanta a cikin wannan jami'ar, daga bakin Junaidu. Matsalolin da take ciki, ta ji da waɗannan matsalolin da yake gabanta. Don haka mu tsakaninmu da Malam Mansur Isa Yalwa Dokta, mutuntawa ne da zaman lafiya idan mun haɗu a gurare da ya shafi wanda ake haduwa. Ni ina haduwa da Malam na Iyafot, muna gaisawa, mukan haɗu da shi a gurare hakan nan, tafiya dai in ya taso haka. Kuma daga cikin kyakkyawan shaidan da mutanenmu suke yi, suna ganin ba mai hayaniya bane, ba mai zage-zage bane, ba mai cin mutunci bane, ba mai tsananin ta'assubanci bane. To kaga mutanen su ne waɗanda suke wannan jami'ar, idan magana yake akan jami'ar su ne. To kaga yanzu ta bayyana cewa wannan shugaban jami'ar baya son zaman lafiya, fitina yake so ya haifar. Haka kawai ana zaman kwanciyar hankali, ga su waɗanda suke ƴan ɗariƙun ne suke faɗi, haka kawai ana cikin zaman lafiya ka so ka buɗe ƙofar fitina. Wanda yake wajen gashi ƴan ɗariƙa suna shaidarsa, haka kuma ƴan uwansu ƴan ɗariƙa na jami'a suke faɗi, ba mai kaza bane, ba mai kaza bane, amma saboda ka buɗe ƙofar fitina, kawai saboda kai ɗan ɗariƙa ne, ka samu wakilci, ka samu shugabanci na shugaban jami'a, kawai kake so ka tada bala'i, ka tada fitina. Gashi shaida daga bakin maki. Shi yasa nace wallahi ɗalibai, shugabannin ɗalibai na jami'o'i sai kun tashi tsaye. Wannan shugaban jami'a zai buɗe muku ƙofar fitina wallahi. Haka shugabannin jami'o'i da ɗalibai da dukkanin wanda ya san cewa yana buƙatar samun nutsuwa da kwanciyar hankali, mahalli ne na karatu, ba hayaniya ke da buƙata ba, nutsuwa yake da buƙata. Jami'a aka ce karatu ake, yana da buƙatar nutsuwa ba tashin hankali ba, yana da buƙatan samun dama a yi research, ba samun dama na ƴan ɗariƙa sun yi zanga-zanga, waccan jami'ar tunda ta ba su masallaci, wannan ma sai ta ba su. Ba lalle ba ne in kai ɗan ɗariƙa ne kana wannan jami'ar ta Bauchi, to wanda yake ta Kano shi ma ɗan ɗariƙa ne, ba lalle ba ne. Kaga za ka buɗe ƙofar fitina kawai saboda ba kwa so a zauna lafiya. To gashi yanzu suna faɗi, yaranku na jami'o'i yabansa suke, ba su kama shi da wani matsala ba. Aiwa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Kai wallahi kaga in mutum bai yi amfani da ilimin sa ba, kamar dabba haka yake. Wallahi in mutum bai yi amfani da ilimin sa ba, kamar dabba haka yake. Saboda maraba ilimin da jahilci kenan, jahilci wauta ke haifarwa, rashin amfani da ilimin wauta ke haifarwa. Allah ya kyauta. To wannan shaida su kenan. Mutum ne mai son zaman lafiya daga ɗaliban jami'a, ƴan uwa, ƴan ɗariƙa da suke tare da shi, ƴan uwansa kenan, ƴan uwansa shi Junaidu da shi karan kansa. Kaga shaidar da aka bayar kenan, ba wata matsala, kawai ana
zaune ne cikin zaman lafiya shugaban jami'a yake neman tada fitina kawai shine. Allah ya sa mu dace. Mu koma shi ma prof yayi bayani da kansa game da zamantakewar da yake cikin wannan jami'a, tsaya ku ji shi. Ai ɗan agajin izala sun iya aiki kuma za su yi a ko'ina, amma sai in ɗauko ɗan agajin jama'a na sirrin Islam so da kowa ya yarda da su, kar wani ya ce na izalantar da jami'ar HBU. Saboda wannan dalilin ya sa ai izala tana da wa'azi na local government da na state da na ƙasa wanda kowa zai gani a ce wannan na izala ne, ba a taɓa jin na kawo shi a masallacin HBU ba. Kuma izala a matsayinta na kun ji ko? To tsaya ku ji abin da shaida kuma da wannan yaron ya faɗi a kansa. Kaga ya gazgata shi, abin da ya faɗi haka yake daga bakin wannan yaron da take ciki. Ta ji da waɗannan matsalolin da yake gabanta. Don haka mu tsakaninmu da Malam Mansur Isa Yalwa Dokta mutuntawa ne da zaman lafiya idan mun haɗu a gurare da ya shafi wanda ake haɗuwa. Ni ina haɗuwa da Malam a Iyafot muna gaisawa, mukan haɗu da shi a gurare hakan nan tafiya dai in ya taso haka. Kuma daga cikin kyakkyawan shaidan da mutanenmu suke yi, suna ganin ba mai hayaniya ba ne, ba mai zage-zage ba ne, ba mai cin mutunci ba ne, ba mai tsananin ta'assubanci ba ne. Mutanensu 'yan jami'a kenan. Kaga kuma ya faɗi shi ma yanda yake gudanar da abin saboda son zaman lafiya, shugaban ne dai baya son a zauna lafiya. Sai mu je abu na gaba. Abu na gaba, Junaidu ya yi masa ƙarya, yi wa malam ƙarya, amma zan danna Junaidu kuma zan danna malamin shi ma, shi ne adalci. Junaidu ya yi masa ƙarya, ya ce wai ya ce ai sai an nemi izininsa. Farko kenan ya ce sai an nemi izininsa, wai haka ya ce. Sannan kuma Junaidu ya zargi malamin da fito da abin social media, wai ai sanda aka bashi limancin ai ba su ma sani ba, ta ƙasa aka yi kiransa aka bashi, me yasa ya kawo abin social media yanzu? Tsaya ku ji ya faɗi. Mai limanci na ajiye, kuma shi ajiye limanci kan ai ba a social media aka zo aka ce mun ayyana wani shine shugaban rukunin masallatan ya tafi ba a media bane. An baka ne a boye, ba mu ma san lokacin da aka baka ba, to shi fitowa da shi media na me? Na saka barazana ga hukuma a ga cewa wani laifi ne ko wani abu ne, to ai hukuma tana da hankali. To tsaya malam ya bashi amsa anan. Fitowa da shi social media, kamar yanzu Junaidu yana zargin malam ya fito da abin social media, to tsaya mu ji malam yayi bayani ya akai malam. Su haka suka yi, babu yan dariƙa ne a can, su ba sa neman wurin da za su yi wazifa, ya aka yi da su, me yasa ba za ku koyi da abin da waɗansu suke yi ba? Sai zama mu ɗan biyu mu za mu fara kafa misali da za mu sa a waɗansu jami'o'in ma, waɗansu daga ciki ina aiki a BUK, waɗansu na ce kun ja mana matsala. Yanzu a nan mu ma sai mun samu wannan fitinar ta haihu, ɗan ɗariƙa za su ce su ma a ba su masallaci. Akan labarin ni da bana da shi, sai aka ce ai gashi nan a cikin a social media, na rantse da wanda rai na yake hannunsa a social media na ga labarin nan. Wannan wani irin shugabanci? To, wato kuka kai ɗan ɗariƙa ba shi da adalci. Kai. Wato yanda kuke wawaye kun ɗauka mu ma wawaye ne. Ku kawo abu social media sannan kuma ku ringa zargin me shi da shi ya kawo social media. Kai ɗan ɗariƙa. Ka san wawa in ya samu dama, in bai wasa ba sai ta ɓare, illar wawa kenan. Saboda wawancin zai ɗebe shi gurin farin ciki, ƙarshenta kuma ya je ya tankwafawa da kansa. Inda a ce suna da wayo da dabara, da yanda aka ba su kawai sai dai a ga ana gini. Illar tafiya da wawa kenan. Amma saboda munna da suke yi, za su zo su haifar da barka cikin jami'o'i. Sai ga su sun fara watso da abin social media, sai kuma yanzu wai suna zargin sa.
wannan daidai yake da ayan nan wa man yaksib khati'atan aw isman thumma yarmi bihi bari'an, wannan daidai yake da wannan ayar. Ku kawo abu social media Junaidu, sannan kuma ku ce wai shi ya fito da abin social media. To gashi ya rantse, kai ma ka fito ka rantse. Junaidu ka fito ka rantse ka ce wallahi shi ya kawo wannan abin social media. Shi ma ya ce wallahi ya rantse a social media ya ganshi. Kai ka san kuma ba zai ma ƙarya ba. Kaga sai suka zarge shi. Shi yasa nace ƴan ɗariƙa da na saurare su kakaf ba adalci a abin nasu, kawai ba addini ne a gaban su ba gaskiya bace, ba adalci bane kawai. Wallahi ban so ne na yi magana akan wannan qadiyya ba, a fahimta ta kenan. Ban so na yi magana ba saboda duk maganar da zan yi ina yi ne da tunani na, saboda in na fito na yi wani yazo ya ritsa ni da nake buɗe layin waya, kai kace min in je na yi. In na fita na yi wani ya zo ya ritsa ni da layin waya, ni da nake buɗe layin waya, to in ce masa me? Za ka bani hujjar da zan kare kaina ne? Shi yasa duk karatun da kaga na yi, na rantse da Allah ba wanda ya sa ni. Ra'ayina ne, fahimta ta ne, kuma ba na yi sai na tanadi evidence sannan nake zuwa na yi. Wannan shi ne. Sai na tanadi evidence sannan nake zuwa ne, sai na tanadi. Shi yasa in na buɗe layin waya sai kaga sai dai kawai zagi a comment. Sai dai zagi a comment kawai, ina buɗe layin waya zagi ne a comment kawai. Amma kai baka isa kai kira a nakasha ba, baka isa ba. Sai dai ka koma bakin ciki ya kashe ka. Haka nake kuma. Saboda ba na taɓawa sai na tanadi hujjar taɓawa. Shi yasa tafi da gidanka nake. Shi yasa wallahi da ban yi niyyar yin bayani akai ba. Sannan kuma ka ce wai malam ya ce sai an nemi izinin sa, ƙarya kake masa malam Junaidu. Junaidu nan ma ƙarya kake, malam bai ce sai an nemi izinin sa ba. Tsaya ka faɗi sai mu koma shi ma malam ya faɗi. Sai mu koma shi ma malam ya faɗi. Tsaya mu je ka faɗi. Junaidu kenan. Faɗi mu je Junaidu. Amma gina masallacin ba fili tsangalimin fili. In da a bayar sai an nemi izinin ka, wannan ba hurumin ka bane. Kun ji ko? Wai fili ma in za a bayar sai an nemi izinin sa. Malam bai ce sai an nemi izinin sa ba. Malam bai faɗi haka ba Junaidu. Junaidu nan ma ƙarya kai masa Junaidu. Junaidu nan ma ƙarya kai wa malam. Malam bai ce sai an nemi izinin sa ba. Tsaya dai ka ji abin da malam ya ce. Malam yi magana mu ji. Su haka suka yi? Ina zuwa. Babu yan dariƙa ne? Tsaya malam ya bayani. Amma a bada izini ma wata kungiya ta ware ta gina masallaci da sunan kungiyar kadai. Ba tare da ko da za a yi hakan an neme ni a ji ta shawara ta, ko an neme ni a ji cewa hakan ya dace ko bai dace ba, ko an neme ni a cikin zaman da za a yi domin a ga ta yaya za a warware matsalar idan matsala ce. Irin waɗannan matsaloli suna faruwa ko suna tasowa a cikin jami'o'i da kuma wallahi malam kai daidai. Wallahi wannan kai daidai wallahi. Al-ilmu ya'lu wa la yu'la alayhi, wallahi kai daidai. Abin da ya shine daidai. Kawai wani jahili yazo ya take ka, wani wawa yazo ya take ka. Shekara 17 yayi. Kuma duk abin da suke faɗi fa illa san zuciya kenan da bid'a da ta'assubanci, duk abin da suke faɗi na cewa me yasa za a yi haka, ayi shi kaza. Wallahi da za a je cikin masallacin Abuja wanda Prof Makari yake yi, a je a yi wani masallaci a wajen, wallahi sai sun tada rigima sun ce ba za a yi ba. Kawai san zuciya ne da ta'assubanci, wallahi sai sun ce ba za a yi ba. Cikin masallacin Abuja a je a ce za a gina wa wani ɗan izala masallaci a wajen na 5 salawat, masallaci kawai a ce wannan na izala ne, wallahi ba su yadda ba. To me yasa abin da ba za ka yadda ai ma ba kai kake so ai wani saboda kawai son zuciya? Ai bai kamata ba. Yasa ƴan ɗariƙo kuna bayyana kanku kuma duk masu hankali suna gane ku. Yanda kuma na san cewa wannan
shugaban jami'ar ɗan ɗariƙa ne, sai gashi Junaidu yana duk inda yake suna tare da shi. Kai kana ɗan izala ɗan ɗariƙa zai ce duk inda kake yana tare da kai, tsaya ku ji da kansa. Shi yasa wakili suka samu. Ɗan ɗariƙa ne zai yi wa ɗariƙa aiki ba ta hanyar ilimi ba, sai ta hanyar buɗe fitina cikin jami'o'i. Ai jami'a gidan ilimi ne. In ɗariƙa kake so kai wa aiki, bi ta hanyar karatu mana, amma ta hanyar fitina ƙarshe ka wargaza kanka, ka wargaza sauran jami'o'i. A maimakon ku dage gurin karantar da al'umma lakcarori, a'a a shagaltar da ku ga sulhu, ga ɗariƙa da izala cikin jami'o'i. ‘Yan ɗariƙa a masallacinsu sun yi kaza, an yi kaza, an yi, tunda ana cewa na ɗariƙa ne, kai ka isa kana ɗan izala ka je kai wani abu a wajen? An ayyana aka ce na ɗariƙa ne, kai ɗan ɗariƙa ne? Sannan aka sa sifika aka faɗi wani abu wanda baka yi imani da shi ba, zuba ido za ka yi. Kuma in za ka yi ma raddi za ka yi, tunda ba wai magana cewa ko a ɗau makami ko ai kaza, gidan ilimi ne. To in za ka yi raddi, an faɗi abin da yake ɓatar da al'umma ne, shi wannan masallaci na Prof Isa Yalwa shi za ka zo a baka sifika kai ma ka mayar kenan, tunda su ma sun yi a nasu. To nan kuma ba a ayyana shi an ce na izala ba ne, masallaci ne kawai na jami'a, masallaci ne kawai aka ce na musulmai, duk musulmi ya zo. To in ɗan ɗariƙa ya je a nasa ya kafa sifika ya ɓatar da al'umma, ya zo da mummunar aƙida wanda kuma ba gurin zuwa da ita ba ne, to kai ɗan izala a wani masallaci za ka ba da amsa? Kai dai ba ka je can ba, don Prof Isa Yalwa bai izalantar da masallacin ba, ballantana ya baka dama. So kuke yanzu ya izalantar da shi ma, ya ce to tunda wancan naku ne, abin da baya yi daga bakinku kuka faɗi, Junaidu ya faɗi abin da baya yi, yana ɗaukan kawai duk kowa ɗaya ne, tunda ai wajen ba a bambance ba. So kuke yi kuma in kuka ware, shi ma yanzu ya yi amfani da wannan dama da kujerar da yake kai ya mayar da masallacin izala. Kai wannan ba kwa son zaman lafiya wallahi, Allah ba kwa son zaman lafiya cikin al'umma, kuma ba ku da tunani da hankali wallahi, ba ku da hangen nesa, ba ku san mutuntaka ba. Kuma wannan abin da zai baka mamaki, abin da zai bayyana ma wata illa ta ‘yan ɗariƙa, wallahi ko kwanciya kake suke take ka kamar Yahudawa suke. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, wallahi kamar Yahudawa suke. Ka da ji Junaidu yana faɗin tsakaninsu da shi mutuntawa duk inda suka haɗu. Kaga wannan zai nuna kuma lallai malaman mu sai kun yi taka tsantsan gurin yanda ake ganin ku da wa'annan ƙazaman, kuna zuwa ku ɗau hotuna tare da su, to ƙarshe ga abin da za su yi muku. Ya ishe ku izina abin da suka yi wa Prof Isa Ali Fantami akan zaben Gombe, ya ishe ku ishara. Ba irin abin da bai wa Shehi Ɗahir Bauchi ba, amma da ya fito kun ga yanda suka yi masa, to haka suke. Shi yasa muke gaya muku, mu ne muka san su, ba ku da alaka da su, ku yi abun ku sai abun su. Wani su zo su yi muku daɗin baki ko a'a, abin yana zuwa kamar Yahudawa ne, in dai kai ba nasu bane sai sun yaƙe ka. Duk mutuntakar da ke tsakaninku, duk yanda kake musu, sai sun yaƙe ka. Kaga suna faɗi da bakin su, yaron yana faɗi, haka ƴan ɗariƙa suke to. Shi yasa ka ganni nan haka nake tare da su, sai dai in mun haɗu ƙila zamantakewa ta unguwa, to ba ka ce ma alkanawi ne na social media ba. Dan Kofar Wambai ne, haifaffen Kofar Wambai. Ku je ku tambayi yanda nake zaune a cikin unguwa a Kofar Wambai da ni da ƴan ɗariƙun ku ji. Wallahi wani ma ba zai ce ai alkanawi ne wanda yake social media yake yaƙar ɗariƙa ba, saboda ba mutanen nake yaƙa ba, fikiran nake yaƙa, tunanin nake yaƙa, guban nake yaƙa. Amma musulunci ya bani ilimi da fahimta na in zauna da kowa, in zama ya haɗa mu zama na lafiya. In maƙocina ne, dole ne na kyautata masa ko arne ne, dole ne, wajibi ne, yana da haƙƙi a kaina. Akwai haƙƙul ƙaraba, akwai haƙƙul islam, akwai haƙƙul jiwar.
wanda ko kafiri ne yana da haƙul jiwar tsakaninka kai da shi, makoci ne kuma shine koyarwa addini. Amma in aka fito fagen daga na aƙida ko abin da ya shafi addini, ba sani ba sabo, dole in faɗi abin da na yi imani da shi tsakanina da Allah. Ba zan yi kara ba wai ko dan ina tare da kai, ban san wannan ba. Shi sa wallahi 'yan ɗariƙu waɗanda muke zaune da su a inda nake zaune ko kuma inda aka haife ni, in ka ce musu Alkanawi ne ke wannan karatun, wallahi za su ce ma ƙarya ne, kuma sun sani ni nake, kuma ba na fasa yi, kuma in muka haɗu da su zan zauna da su zaman lafiya, saboda haƙƙi ne na musulunci ya ɗora min, ko da arna ne. Ballantana ma ba su shakhsiyarsu nake yaƙa ba, tunanin nake yaƙa, fikiran nake yaƙa, guban nake yaƙa. Allah ya sa mu dace. Shi yasa naji wani wawa yana cewa wai shi saboda ya san in ya fara da'awa ma, wani wawa yake cewa cikin masu zage-zagen nan, wai saboda ya san in ya fara wai da'awa, wai ya san sai sun samu matsala ba zai iya zaman gidan haya ba, ƙarshe mai gidan hayan zai kore shi, shi yasa sai da ya fara gidan kansa. Kaji wawa, shi abin da ya ɗauka kawai sunna faɗa ce, kawai rashin zaman lafiya da maƙota da tada fitina, kawai a jahilcinsa abin da ya ɗauka shine sunna. Ai ba haka manzo Allah ya yi rayuwa ba. Allah ya sa mu dace. To duk irin waɗannan sai muna gyara abubuwan nan, ko da za a zage mu. Ka ganni nan, ni ba munafiki bane, wallahi bana ɓoye fahimta ta duk inda nake. Ka tambayi malaminka da muka yi rayuwa da shi, ko ka tambayi abokinka da muka yi rayuwa da shi, ko ka tambayi ɗalibinka wanda ya san ni. Bana munafunci, bana ɓoye fahimta ta. Kai zan iya haɗuwa da mai shi in ce kai ban yadda da kai ba, na yi kuma zahiri kuma shine abin da na fahimta, bana munafunci. In zo ma a haka ina wannan ta ƙasa kuma ina cin dunduniyar ka, bana wannan, haka nake kar. In zaka zauna da ni, zauna da ni a haka, ni ba munafiki bane, bana ɓoye in fahimci abu wai na ɓoye a zuciya, munafunci kenan, sai na bayyana. Ina abin da yake akwai, ke sa wallahi dai kira da nake yi da shi na ƙarshe ga sauran shugabanni na jami'o'i, lalle ku zauna da wannan shugaban wannan jami'ar, zai buɗe muku aiki. Dan ku yanzu kuka bar shi ya ci riba, to kuma kuna nan tafi. Ai shi ɗan adam yanda yake ko, in ka rufe masa kwanuka duka, ka sake ya buɗe ɗaya, to in sun kai kwanuka 10 wallahi duk sai ya buɗe sauran, duk sai ya buɗe. Ko da an ce iya wannan za a buɗe, kwanuka ne ka jera mutum, wannan kwanon sai ka ce to ɗaya ne kawai za a buɗe ma, wallahi sai ya nemi a buɗe na kusa da shi. In kuma ba a bashi dama ba, zai buɗe ta ƙarfi sai ya ga ko meye a ciki, haka sai ya buɗe kwanukan nan guda 10. To amma in aka tsaya a ƙa'ida ka a buɗe kowanne, to ba wanda zai yi da'awan ma zai buɗe, ba a fara buɗewa ba ballantana yayi kwaikwayo. Shi yasa shugaban wannan jami'ar ɗan ɗariƙa ne. Gashi kuma Junaidi yana faɗi, in sa muku abu na ƙarshe kenan, Junaidi yana faɗi, yana duk inda yake suna tare da shi. Kai ahli sunna ne, Junaidi zai gaya ma wannan abu, duk abin da yake suna tare da shi. Kai ɗan ɗariƙa ne, tsaya ku ji daga bakin Junaidu. Shi yasa jama'a ɗan ɗariƙa ne. Vice Chancellor muna mishi godiya, Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma muna masa kyakkyawan fata, kuma duk abin da ya shafi haɗin kai da zaman lafiya da samun nutsuwa, insha Allah mu da a same mu 100% a cikin wannan abu. Kuma su Timsan muna musu albishir da cewa duk abin da ya shafe ku ya shafe mu a ko ina ne, kuma a diyan da kuke, kuma insha Allah wannan masallaci a wannan shekara da a assasa shi. Taji duk abin da suke suna tare da su, ko da abin ba daidai bane suna tare da su, ko da ƙarya ne suna, duk abin da suke suna tare da su duka, yayi umumi. To in dai suna da hankali ba sa ba ku daman nan ba. Kuma ni na san shugaban jami'o'i ba za su bari ba, saboda suna da hankali da ilimi, sun san abin da ya kamata.
ai suna da haƙƙi akan jami'ar, sauran ɗalibai na jami'o suna da haƙƙi, kawai ku buɗe musu ƙofar fitina. Ku da ma matsala ake samu, kai in matsala ma ake samu game da limamin ma ku cire shi mana, in matsala ma ake samu sai ku cire shi ku kawo wanda ba a samun matsala, amma da kanku kuke cewa ba a samun matsala. Ba ku taɓa kama shi da wani abu ba, kawai fitina ne. Kana shugaban jami'a, kana ɗan ɗariƙa, kawai za ka yi wa ɗariƙa aiki ta hanyar haifar da ta'assubanci da gaba da ƙiyayya da janyo fitina cikin jami'o'i, kawai saboda kana so ka tabbatar da maslaha ta ɓangaren ɗariƙarka, wanda kuma na faɗi a ƙa'ida na ilimi, dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Toshe hanyoyi da abubuwa na ɓaraka na ɓarna, a toshe wannan abin, kada a buɗe wani masallaci, muqaddamun ana gabatar da shi ne ala jalbil masalih, kan janyo waɗansu amfani ko waɗansu masalih, kuma masalih ɗin ma khassa li tariqatit tijaniya. Amma sai yayi wargaji ya ƙi amfani da ƙa'idodin karatunsa, kawai ya haifar da fitina cikin jami'o'i. Su ma can 'yan ɗariƙa su ce su ma a basu, lallai ne in kai ka bayar wani zai bayar a yi, daga sanda kuma wani ya hana a bayar ko wani ya ce ba zai bayar ba, fitina za a yi, dan ɗaliban za su ce ai suna da haƙƙi, saboda suna dogaro wancan ya basu. Kai Allah ya kyauta, kawai ana zaune zaman lafiya sai kuma wani abu da zan faɗi na ƙarshe. Gaskiya Nura Khalid, ka ji tsoron Allah. Nura Khalid, ka ji tsoron Allah. Ko da ba kai magana ba, mu mun san fa ɓangarenka. Mu mun san ɓangarenka, ko da ba kai magana ba mun san mokifinka. Wani ɗan ɗariƙa bai taɓa fitowa ya yi wani abu ka ce kuskure ya yi ba. Saboda kai a wajenka 'yan ɗariƙa annabawa ne. Saboda kai a wajenka 'yan ɗariƙa mala'iku ne. Waɗanda suke mutane su ne ahlus sunna, su ne masu yin ba daidai ba. Baka taɓa ko da so ɗaya. Shi yasa na ce wato idan mutum ya ƙi gaskiya sai ka ga wawanci yana fitowa cikin al'amarinsa in ya ƙi gaskiya. Wallahi kafin ya yi magana an san me zai ce. To ai da akwai hikima kana sawa. Wata rana in ɗan ɗariƙa yi sai ka nuna baka tare da shi. Kaga ta fuskar yaudara. To amma in ƙin gaskiya ya tasiri, makancewa kake, ya tasiri a zuciyarka, ai da ce ka dinga ɗanɗanawa. Yau ka ce a'a kai ɗan ɗariƙan nan bana tare da kai, yau sai ka ce a'a ɗan izalan nan bana tare da kai, sai a ce to wannan gaskiya yake tabbatarwa. Amma sai ka ɗau ɓangare ɗaya, wanda in dai ba wawaye ba masu yarda da kai, sai kuma arna, abokanka arna, sai masu zagin sahabban manzon Allah. Ni na gama banda ma mummunan nufi, banda ma rashin sanin abin da ya kamata, wai mai shi ya zo ya ce sayyidina Abubakar ba mutumin kirki bane, sayyidina Umar ba mutumin kirki bane, sayyidina Usman ba mutumin kirki bane, sauran sahabbai ya ce ba mutanen kirki bane, sannan ni ya zo wajena yana cewa ni ne ai mutumin kirki saboda ni wawa ne wai ya zama abokina. Kenan yanzu na yadda kenan sayyidina Abubakar ya fi ni kenan, na yadda sayyidina Usman ya fi ni kenan, na yadda sayyidina Umar ya fi ni kenan, ni ne mutumin kirki, ya zo yana raɓata, sannan ga wa'ancan yana yaƙarsu. Kaga wannan ba mai aikata wannan sai wawa, sai dolo, sai shashasha, sai wanda bai san abin da yake ba. Ko kuma a'a, me shi yana ganin annabi na a wani irin kallo, me shi yana ganin annabi na ƙarya yayi, ba turo shi akai ba. Sannan kuma ni ya yadda a'a ni da awa nake yi a bisa wancan annabin, wanda shi a wajensa annabin ƙarya ne, shi a wajensa damfara akai a cikin abin. Ni kuma kira nake zuwa ga hanyar wannan annabin da yake masa kallo, sai ce wai a'a ni ai mutumin kirki ne, amma annabin nawa ba mutumin kirki bane. In ba wawa ba, in ban zama wawa ba, yaya za a yi zan yadda da wannan abu? Ai matukar
baka yadda da annabi na ba, matukar baka yadda annabi na mutumin kirki bane, to wallahi in ni ma ka dauke ni mutumin kirki ka ci amana na, in nabi ma na zama wawa. To shi yasa Nura Khalid ba sai ka faɗi mauƙifin ka ba, mun riga mun sani ma matsalar ka kawai ahlus sunna. Shi yasa an kaga me shi ya yadda da kai, to wanda ke kan bata ne. Wanda ke kan bata ne, amma duk mai hankali baya tare da kai. Haka kuma zaka ƙara rayuwarka. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ka in mai shiryuwa ne kai. Shi yasa zan sa number waya. Wayannan ƴan bayaninnukan da nake tattare da su kenan. Ga kuma number waya zan sa ta WhatsApp kawai ake kira. Shi yasa akwai tambayoyi da zamu yi wa ƴan ɗariƙa. Cikin wannan lamari muna da tambayoyi. Allah ya sa su zo su iya ba mu amsa. Akwai tambayoyi, in ka zo ka ce kai ɗan ɗariƙa ne da Allah. Kuma za mu baka lokaci, za mu tattauna tsakani da Allah. In ka zo ka ce kai ɗan ɗariƙa ne, za mu baka lokaci wallahi, mu baka dama a tattauna. Ka fahimta ko mu fahimta. Idan kai ɗan ɗariƙa ne, ka fito ka ce kai ɗan ɗariƙa ne. Zan baka dama ne shiru ka faɗi na faɗi. Amma da Allah in ka san kai ba ɗalibi bane, zauna ka zage ni a comment. Zauna ka zage ni a comment. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah ka ɗora mu kan daidai. Ta WhatsApp kawai ake kira. Ta WhatsApp kawai ake kira. Sannan ƴan uwa ku yi haƙuri da Allah. Ku yi haƙuri. Muna ƙara tunawa dangane da Markazut Tauhid. Akwai account number da za mu sa. Muna da ayyuka da muke ta ƙasa. Kamar yadda na sha faɗi, muna da buƙatar sa sola a Markazut Tauhid. Muna da buƙatar sa carpet a Markazut Tauhid. Sa'annan muna da buƙatar ƙarin fitulu a Markazut Tauhid. Haka kuma muna da buƙatar interlock a Markazut Tauhid. Duk wanda yake so yayi wa kansa sadaka jariya, duk wanda yake so yayi wa kansa aiki da zai amfana da shi gobe alkiyama, to za mu sa account number. Za mu sa account number. Allah ya bada ikon taimakawa. Allah ya sa mu dace. Shi yasa zan fara ɗaukan layi. Zan fara ɗaukan layi. Allah ya kyauta. Ma wallahi abubuwan suna da matuƙar matsala wallahi. Ma ga abu ƙarara. Ga abu ƙarara. Ga abu ƙarara a fili kuna gani. Kai jama'a. Shirya sai Allah. Sai kaga wani abu in ba wawa ba mai yarda da shi, amma sai kaga wani da rigarsa. Sai kaga wani abu in ba dabba ba mai yarda da shi, amma sai kaga wani har kaya ya sa. Ba fata ce a jikinsa ba. Ballantana ka ce masa dabba. Kaya ne na auduga. Ba fata bace a jikinsa. Amma sai kaga daidai yake da wanda fata ta lullube shi. Dabba kenan. Allah ya kyauta. Ai sa mu dace. Ta WhatsApp kawai ake kira. Ta WhatsApp kawai ake kira. Ta WhatsApp kawai ake kira jama'a. Ta WhatsApp kawai ake kira. Ta WhatsApp kawai ake kira jama'a. To ga wani ɗan uwa nan yayi kira. Ga wani ɗan uwa nan yayi kira. Assalamu alaikum. Salam. Na'am, ɗan uwa da wa muke magana? Ana magana da Usman. To Malam Usman muna jin ka. Malam wannan page da ka bude gaskiya muna amfanuwa da shi sosai, kuma Allah ya saka maka da alkhairi abinda kake yi. Allah ya biya ka. Amin, kuma Allah ya biya ku. Wato kana kokari sosai, kana fitar da abubuwa mutane kuma suna fahimta. Ina son dan tsaya ina zuwa, zan dan sa account number ne na Markazut Tauhid. Dan tsaya ina so in yi wannan din sa ne. Tsaya dan uwa. Tsaya, zamu baka dama, kakka damu. Zamu baka dama dan uwa, kakka damu. Dan tsaya ina so ne na sa account number din nayi point din sa. Ya ƙuri da Allah, zan baka dama yanzu.
Saboda jama'a suna cewa a sa account number. Gaskiya dai ni ban ga account number din nan ba jama'a. Da Allah in wani yana da shi ya sa. Tsaya ne kiran Malam Anwar in ce ya sa account number na Markazin Tauhid a ƙasa. Da Allah dan uwa tsaya kaka da mu tsaya da Allah tsaya. Ina zuwa zan kiran ka yanzu. Anwar Sadat. Account din Markazin Tauhid. Malam Anwar Sadat. Assalamu alaikum Malam Anwar. Wa alaikum salam. Da Allah account din Markazin Tauhid Foundation da Allah muke so a sa mana a ƙasa wajen comment. Wallahi shi da zuwa an ba ta mana sai da shi ba. Okay to ba mu ana to. Ƴan uwa ku yi haƙuri saboda wayansu suna cewa a sa account number. Wayansu suna cewa a sa account number ku yi haƙuri. Wayansu suna cewa a sa account number ku yi haƙuri. Za mu duba mu gani ku yi haƙuri. Wayansu suna cewa a sa account number na Markazin Tauhid Foundation. Za mu gani. Wasu suna cewa a sa account number ɗaya musa. To wallahi ƴan uwa dai ban gan shi ba. Ku yi haƙuri. Insha Allah in muka tashi daga karatun zan sa. In muka tashi daga karatun zan sa insha Allah za mu ci gaba da kiran jama'a. Za mu kira wannan bawan Allah. Shi yasa an kana da na cewa ka hauro za mu baka dama mu zuba ma ido. Ga wani ɗan uwa nan shine ya fara wannan. Kamar yadda na lissafo ayyukan da muke da bukata, muna da bukatar sa sola, muna da bukatar sa carpet a cikin masallaci, muna da bukatar interlock. Shi yasa in wani yana so ya yi wa kansa sadaka jariya ko iyayensa ya tuntube ni a wannan number 070 68 68 98 88 070 ga number nan kuma a comment 070 68 68 98 88. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da safiya. Na'am, an tashi lafiya ya gida dan uwa da wa muke magana. Alhamdulillah kana magana da Malam Usman. Malam Usman sallallahu. Masha Allah Malam Usman san da zuwa. Muna jin daɗin shirin da kai Allah kuma ya saka da alkhairi. Amin amin. Wato mu issue na imamu na malam masallacin asti. Muna son malam ya duba wannan abu ya fito ya yi magana saboda yanayin yadda suke yawan maganganu. Wato mutane ma a fahimtar abubuwa. Zai yi abu baka tuntuɓe shi ba baka aka yi abu ya faru ba kawai sai mutane comment section ko kuma kawai da page ta magana yadda ya ga dama ba daidai ba ne. Duk abin da ka ga mutum to akwai dalilin da ya sa mutane ya kamata suna yin adalci a ganin su. Wallahi maganan ba daɗi malam. Amma irin wannan page da kake buɗewa mutane sukan zo su ɗan yi tsokaci su yi magana wasu kuma sukan ƙara fahimtar abin abu da faruwa saboda mutane ba su cika fahimtar abu. Wannan abu da kake yana da kyau sosai mutane za su ƙara fahimtar wasu abubuwa wanda ba su fahimta ba. Masha Allah. So ni amma da kawai nake so in ce kenan Allah ya saka da alkhairi. Amin. Allah kuma ya ƙara fahimtar da mu. Amin amin. Wato kamar yadda ka faɗi fa wato kaga ƙungiyanci ya shiga cikin al'umma. Ƙungiyanci ya shiga cikin al'umma kuma kana ji yanzu kada wani ya zaunar da kai ya mai da kai wawa kawai saboda ko wata ƙungiya ta yi title ɗin kanta sunanta kaza. Ka gane ko wannan kawai ya ɗauka cewa ai a'a wa'annan su ne masu ƙungiyanci ta yi ma ya fi su ƙungiyancin. Kaga wannan ai qadiyar da ta taso. Ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam dan uwa da muke magana. Kana magana da Aminu Sabiu.
To Malam Aminu Sabi'u barka dai muna jin ka sanar da zuwa. Sannan mu ya kokari da ake yi kullum Malam Alkanawi. To Allah ya karba mana alhamdulillah, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dan shi. Gaskiya Malam Alkanawi muna jin daɗin yanda ake shirye-shirye ake nuna mana abin da ya dace. To Allah ya sa mu dace da mu. Amin Malam Alkanawi. Allah ya saka mana dukkan mu da gidan aljanna. Allah imana haka. Allah imana haka. Amin, nagode. Amin. Jazakumullahu khair. Jazakumullahu khair. Ga wannan naga uwa kira zai yi. To ban sani ba, yace okay, ban san ina mu gani. Allah ya kyauta, haka za mu tai. Fatan mu Allah ya ganar da al'umma ai. Sannan ƴan uwa da Allah waɗanda suke comment da Allah ku daina biyo waɗanda suke zage-zage dan Allah, yanda ka zo jin karatu dan Allah, in wani ba karatu ya zo yi ba zagi ya zo yi dan Allah, kakka tsaya gurin typing wani abin da aka faɗi ya kubce ma dan Allah. Duk wanda zai zagi dan Allah kada ka mayin masa. In kada ka ta waɗannan karatu ma ba za a yi ba. Zage-zage za a yi ta yi dan Allah, duk wanda ya zage ni kakkarama dan Allah kakkarama. Dan Allah kakkarama. Musamman akwai waɗanda turo su ake. Su in suka zo babu ruwansu da me ake faɗi, babu ruwansu da ƙarya aka faɗi ko gaskiya ake faɗi, a'a kawai tunda dai wane ne ya zauna turo su ake su zo nan su zage-zage. Kuma babban abu ma mafi takaici, duk wanda aka sa number waya ya ƙi ya kira ya fake a comment yana zagi ma, to kai haka biye masa, ya nuna shi ma ba zai iya ba. Dan girman Allah ka ku biye musu da Allah ka ku biye musu, ba zagi muka zo yi nan ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dan uwa da wa muke magana? Yawa. Allah kana magana da Idris. To Malam Idris muna jin ka. Daga Abuja. Malam Idris Abuja muna jin ka. Allah alkanawi, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya taimake malam. Amin, Allah kai ma ya taimake ka. Masha Allah, lalle wannan magana da kake gaskiya kadiya ce mai kyau. Ka gani idan manyan malamai irin haka za su tashi su tsaya mambari su faɗi abin da ba daidai ba, to ina ga mabiyansu. Yanzu ka dan ɗauko maganar Nura Khalid. Shi Nura Khalid kami ba ma magana a kan shi ba, saboda me cikin maganganunsa ba babu adalci a ciki. Saboda mu riga mun san shi idan ya zo zai yi magana mun san ina yake dusa. Wallahi ina cikin wa'inda da nake rakaya iyayana a nan yanya yake zuwa yana ɗaukan karatu a gunsa. Akan irin wa'ina ɗabi'u ne shi yasa yayana ma ya daina ma zuwa karatu a gunsa. Ya yi daidai wallahi, haka kawai ya je ya sa masa guba. Saboda irin wannan abun ban in ce mishi munafurci ne ko munafiki ne na rasa abin da zai kada a ce masa dai ai munafiki. Duk lokacin da zai magana ba shi da adalci, kawai mutumin da baya shiri da shi ba zai taɓa masa adalci ba kwata-kwata a cikin magana. Ko da yayi daidai. Ya ka ji kana ji? Daidai nan a ka'idar sunna. Na'am. Ba daidai bane, haramun ne kawai kai tsaye ka ce masa munafiki. Ba daidai bane. Haka ne. Wannan ya saba manhajin sunna. Saboda kana ji, shi munafunci yana tabbata ne ta hanyar abubuwa guda biyu. Na'am. Abu na farko abin da ke zuciyar mutum. To ba wanda ya san wannan abu sai Allah. In dai ba Allah ba, ba wanda ya san abin da ke cikin zuciyar mutum. Sannan abu na biyu na zahiri shine abin da ya fito fili, zantukan mutum da yake faɗi, tasarrufat nasa. To kaga wannan shine muke gani game da shi Nura Khalid. Kuma abu biyu ake haɗawa ya zama munafunci, shine a bayyana saɓanin abin da ke zuciya. To mu abin da ya bayyana muke kallo, to a ka'idan mu na sunna ba ma cewa ni munafiki ne. In ka ji me shi ya faɗi, ta yi jahili ko kuma khawarij, wanda yake kan aqida ta khawarijanci. To su ne suke wannan, sai dai ka ce yayi munafunci, ka ce kai akwai alamomin munafunci tattare da shi, amma kakka ce masa munafiki.
To ba da mu Allah sauka Allah gyara mana gaba ɗayan mu. Amin amin. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya hada kan al'umma musulmi gaba. Allah ya mana haka. Allah ya mana haka. Amin. Masha Amin. Kaga dole sai muna gyara manhajin fa. In ba haka ba sai jahilai su bata mana shi. Sai wawaye su bata mana shi. Sai muna gyara manhajin sunna. Saboda an yi su mogalin din jahilai wawaye cikin tafiyar sunnan nan. Akwai su a Facebook, akwai su a TikTok. Wani kawai daga ya dan fara iya hada baki, bai je yayi karatu ba, kawai ya iya wawanci da zage-zage, kawai in yazo ya sa kyamara, to akwai wawaye mafiya yawa waɗanda suke yadda da wawancin da yake, saboda su ba su karatu ba, ba su sanya ake karatu ba, ba sanya ake gane karatu ba. Kawai su suna da matsala da 'yan ɗariƙa, da haka duk abin da aka zo aka faɗi akan 'yan ɗariƙa irin masu zage-zagen nan su ne nan mutane. Su ne mutane, su ne suke kishin sunna, kuma a ƙa'ida fa su ne suke wa sunna ɓarna, saboda sunna bata koyar da wannan ba. Shi yasa ba a ce mutum munafiki. Sai dai ka ce yayi munafunci. Sahabban manzon Allah ne fa. Sahabban manzon Allah ne fa suke tambayar Huzaifa cewa shin Annabi Muhammad da ya ambaci munafikan nan akwai su a ciki? Kenan su ma ba su sani ba kenan. Su ma ba su sani ba kenan, sai kai da ka fi sahabbai. Sai ka zo ka ce wani munafiki ne, kuma in ka bibiya gaskiya ya gaya ma. In ka bibiya gyara yayi ma. Yi ma gyara shine munafunci. Gaya ma gaskiya shine munafunci. Suna nan jahilai da yawa, shi yasa irin wannan ma ba a zuwa pejin. Ba a zuwa, duk inda ka san ba karatu ake ba a matsayinka na ahlus sunna kakkaji. Duk yanda ka san tashanci ake yi a waje a matsayinka na ahlus sunna kakkaji. Saboda tun ana yi kana dan jin zafi, to wata ran kai ma za ka yi tashancin. Kaga yanzu dan tasha ya mayar da kai dan tasha. Kamar yanda in wajen karatu kake zuwa, duk inda ake karatu kana zuwa, to kai ma in kai magana karatu za a ji. Inna at-tuyura ala ashkaliha taqa'u. Wannan shine abin da yake akwai. Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhu. Fala taq'udu. Haka Allah ya ce kar ku zauna. Shine kawai abin da yake akwai. Ina ganin zan tashi fa. Ni wallahi na fi so 'yan ɗariƙu su ringa kira. Wallahi na fi so 'yan ɗariƙu ku ringa kira, wallahi. Sai an jima. Assalamu alaikum.